ni'matin shi an mafificiyar ni'ima. Duk abin da aka wa na addini da ibada, kowa dai abin da ya ka buri dai a ce ya cika da imani, kawai shi a burinsa. Wa motun adal islami a falalu ni'imatin, mutuwa bisa ga musulunci shi an mafificin duka ni'imar da Allah zai wa bawa. To ina za ka samu mutuwa da musulunci? Idza dumta min hamar ratal lil maniyyati, idan ka dawoma kana karanta shudi daya kullum a karanta shudi daya na salatul fatihi, to da falla Allah za ka mutu da imani. Wala budda min izinin sahihin, amma babu makawa a samu izini ingantacce da karantawa. Min hamada daga annabi Ahmadu, wala bi wasa'idin, koda da wasiɗa ce lelelil falilati da min samu wannan falala. Zikirin Allah ko da izini ko babu izini ka dawa kai zikiri zai, kuma Allah zai baka lada. Haka salatin annabi ko da izini ko ba izini ka dauka kai, Allah zai baka lada. Amma dai mun ga karatu na da bambancin wanda adda certificate da wanda bai certificate. Yanzu an ka ce a ta nemi malaman gwamnati ta fara dama a ta nemi malamai sun kai karatu makaranta islamiyya, ai ba za kuwa ire-iren makarantar mabidansu sai a ce a iske wanda ya yi anakan lahu ma ya gama su a ɗaukuwa su an maye malamai, saboda bi suna certificate an ba su takar su an ka sani su an malamai wa gwamnati, amma ko su sun san da uwayensu, sun san da uwayensu. To wannan shi a shaida salati mai certificate yana da bambanci da wanda bai certificate. Zikiri mai certificate yana da bambanci da wanda bai certificate, kuma irin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba sai dai kaga ai zikiri ne da yace a bashi zikira, ai an ka bashi la ilaha illallah sai ce ai kullu nasu yaqulu la ilaha illallah khusani bi shay'in, ka kebance da wani abu da zan zikirin Allah da shi, ai ko da yace la ilaha illallah manzon Allah ya ce ya ali ba irin wanda an ka ba kowa ba ce da aka ba, tana da bambanci. Dukkan ayyukan su sirri na cikin izini bayan dalilin shari'a zahiri mu biya. Ma'ala yace ƙarin tare da ƙuduri annaha cewa ita salatul fatihi fi sahifata a cikin takarda ce min nuru ta haski, unzilat an ka saukar da ita bi aqlami qudurati da alqalumma na qudura. To irin wannan baiti ya aka zo masu son halakar da mutane sai ka ji an ce shi salatul fatihi ai an ce wahayi na, ai ba wa kowa wahayi, ai sai wanda a annabi, wanda da ya ce ai mai wahayi wani iri na ai kahiri na, saboda ai ya da awar annauta ko ka ya da awar rubutaka. To ba wai raddi mun ka tuhu ba, dan mu ko mutun shi dauka da wala hamiyya, ba wai raddi mun ka tuhu mu ba, amma sai dai ka dan zan faɗa dan hankali ya nutsu, dan me biya shi himma hasili ya kawai shi a hujja, ba wai ana don mutu tarayya ba ko da wani abu. Wallahi ko mutum shi dauka da mu mai ko bai hana mu. To nan biyu wahayi akwai na irsali, a aiko ma mutum mala'ika te ka faɗa ma wani, wannan kan aure shi har abada babu shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam al-Fatihi Hatimi shi a cika maki ya rage wannan babu, daga manzan Allah babu wanda ka zakwa ce Allah ya aiko mai, babu wannan magana, babu ta. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Bakin nan a ce Allah ya ce a yau ko a bari ta ƙare, amma akwai wahayi ilhama wanda Allah ka ɗauka haske ya kaɗa ga zuciyar na Allah akan abu kaza, shi ya ga abun haka yake kuma ya kata haka Allah haka yake. Ilhama ke cikin ilhamomin da ake cikin abinda manzo Allah ya famu, in muka tashi yin al'amari mu yi istihara, ba istihara ba ta kasuwa da aka yi. Za ka yi sallah raka'a biyu ka karanta wannan addu'a ka roki Allah alhaira, to in kan roka in abin Allah ya yarda da shi, ai ilhama Allah zai kada maka karfafuwa abin cikin zuciya. In kuma Allah bai yarda da shi ba, sai ka Allah son ce maka wannan abu babu shauƙin ka akai. Wannan ke
sannan akwai wahayi